Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatukum. Barkan ku da zuwa Rariya Hausa TV, wata kafa kuma ta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙara. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Ado Gwanja da Mummy Gombe suna abin da ba shi ya kamata ba. Ku biya mu a cikin wannan Rariya Hausa TV, wata kafa kuma ta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙara. Mun gode. Wato mutane sun ga abin da idan sai an go musu, amma suna korafi haka, suna cewa kai wannan abin gaskiya bai kamata ba, har ma suna cewa Allah wadai da abin da suke yi. Suka ba kuma ta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙara. Mun gode. Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode.